cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Yau ne ranar cashewa biki shagali murnar aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Bari na sanyo Allah mamallaki kai ne kai mun baiwa sanan ka karan ilhama a koda yaushe kar in yi gazawa. Allah ka kare ni da sharrin makiya ya zamto ne musurata aure na sunna yau an daura maza da mata na yin murna. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Salati karawa al-Mustapha abbanna na batula sa alihi kasa sahabbansa a rayuwa sun ba su da illa. Allah ka sa ango amarya ga sunan sulayin takun girma. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Zo dan murna ango amarya ku yo ta ku daidai fajar rawa dan zamani dole ne a yau ne ta ku daidai maza da mata yara da manya murna muke yi shagalin aure. Baban amarya na gaishe ka madan ali ne maka ban girma. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Amarya kun tuta a yau kuke yin takun faɗi. Kun tuna aure bauta ne a yau nake so zan yi kashe di. Zaman amana sai kun jure a rayuwa bai san mai kunci. Wajen ibada sai ku yi koyi da sayyada Fatima mai girma. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Taro yayi taro rana ta aure kowa na murna maza da mata yara da manya murna suke yi da bikin girma da yin amarya har da na an wurin su kowa yayyo shidima a wanga rana mai albarka farin ciki yau dole mu nuna. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Nake so zan huta maza da mata sai ku yi mun uzuri kaiwa ta waka rabbi ya bani a rayuwa bana alfari. Ango amarya sai ku yi haƙuri zaman amana sai ku yi katari. In kuntuna aure bauta ne zaman amana ku yi da juna. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Mustapha ya zama ango na Ummi soyayya. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Yau ne ranar cashewa biki shagalin